Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun, barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Yau rikicin da ake tsakanin ummi rahab da Adam A Zango, to kun san babban jarumi yaron Adamu A Zango ya shigo wannan rikici yayin da yake tofa albarkacin bakinsa game da abin da ya faru, kuma ya ba wa yayan ummi rahab rashin gaskiya wanda za ku ji daga bakinsa yanzu. Mun gode. Dan Allah, in wannan ne zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Abubuwa sun dagule sosai. So na saurari maganarka na tsawon minti 20. Akwai abubuwan da naga kana ta sassakalewa, kana ɓoyewa a cikin maganarka, kuma ya kamata ka fito ka faɗe shi. Ba fa haka kawai Adam A Zango ya fito ya ce ummi ta mai kaza ba, ta faɗa mai magana kaza, ta mai kaza, shi sace tambaye shi aka yi, fira ake da shi a BBC, aka tambaye shi akan ummi rahab me yasa ba a ci gaba da farin wata da ita ba. Kuma abin da ke bakunan mutane kenan a gari, ana ta yamaɗi cewa an fara fim da yarinya, kuma gashi an zo za a ci gaba, an yi postin ba ita a ciki, an canza ta. Shi yasa ya fito ya faɗi dalilin da yasa ya canza ta. Kuma inda ka saurari firin, bai kamata ka ce kai maganganun da kai ba yanzu, saboda cewa shi ya ɗauki ummi a matsayin kamar yar shi ce ta cikin shi, kamar ya. Sannan kuma duk yaron da ke kamfanin shi yana bashi kulawa, kuma yana so ya bi hanyar da shi yake so ya bi, sai kuma ita ta ɗauko hanyar da bai kamata ba, irin ta sauka da wallahi. So kuma kowa da ita ya sani, kowa da shi ya santa a kanin irin mutane, ko me faru da ita, saboda ita tana Instagram ɗinta a komai nata ta rubuta Adam A Zango is my godfather, waye autar A Zango ma ake ce mata. So sai kuma ya ga ta biyu hanyar da bai dace ba, shi yasa da ya mata magana ta ƙiji, shi yasa ya ce ba ruwan shi da ita, ya fito ya magana a kai, kuma shi ma sanadin tambayar da aka mai. Sannan kuma abin da ya ƙara kawo cece kuce ma, yana live video ne akan farin wata a Instagram, zai saki farin wata, yana jin feedback ɗin mutane, sai mutane abin da ya fi suka fi tabba shi ne me yasa aka cire ummi rahab, me yasa aka cire ummi rahab. Shi yasa ya fito yi magana, kuma ƙarshen magana cewa da Allah a aje wannan magana a gefe, ba magana bace ta kawo shi akan farin wata ne, yake magana akan abin da ya shafi farin wata. Don haka mutane da Allah a daina mai wannan magana, ya riga ya bada amsa. So ya kamata ka fahimci cewa mutum ne yana tare da kai, sai ya ga kana yana ɗaukaka akan hanyar da yake ganin ita ta dace da kai a rayuwa, sai ka je ka kauce, yama magana ka ƙiji, sai ya fita harkarka. Dan Allah me ya laifin shi a nan wajen? Sannan kuma kai akwai abubuwan da ka ɓoye sosai, akwai abubuwan da baka faɗa ba. A lokacin da kamun Adam A Zango ya zo ya sata a farin wata, ba wanda yake kula da lamuranta, irin ba wanda ya yi mata abubuwa, sai da aka ga ya haska ta, ta fito yanzu duniya ta ganta, sannan mutane suka yi mata sha. Kuma dama dole a matsayin shi na wanda yake kamar uba wajen ta, sai ya fito ya mata magana. Kawai wasu abubuwa ne canji ya ga wanda ba su kamata ba, shi kuma yake mata faɗa a matsayin shi na ubanta. Ko maganar da kai na ya so ya aure ta, dan ya so ya aure ta abin bai yi ba, auren ta fa ya so ya, ba wai wani abu ya so da ita ba, auren ta ya so ya, sai auren bai yi ba. To menene laifin shi anan? Sannan kuma tana gidan shi din, wasu abubuwa suka so su faru da ita. Waya aka bata iPhone 11 ne ko iPhone 12, da kuma ana so a bata wasu kuɗi, sai shi kuma da mega bai dace ba, sai ya ce ta mayar da wayan nan. Da yadda ya ce ta mayar da wayan nan, sai ita kuma take ganin kamar an shiga rayuwarta, an shiga hakinta, sai ta ƙi. Ina ga wayan ma, ko da kai aka sai da wayan ne, kai ka siya mata Tekno ko menene, ni ban sani ba. So mun san abubuwa da dama, mun san komai game da abubuwan. Sannan kuma something wani a Lagos yana so ya mata abubuwa kaza za ta je Lagos da abin nan, ya hana ta ƙi hannuwa. So dan Allah dan annabin menene laifin shi a wajen? Shi yana gano mata hanyar da ta dace da ita, ita kuma tana ganin ga abin da ya dace da ita. Shi yana ganin hakan cutarwa ne a gare ta, shi yasa ya mata magana. Da ta ƙibi fine, sai ya ce to ta je ta yi duk abin da take gani ya dace da ita, saboda ita tana ganin yana takura mata. Amma da bata ga yana takura mata ba, saboda lokacin ita ba kowa bace, ba komai bace,
ba a fara haska ta ba, ta dan samu dan sunan da ta samu, shi yasa take jin magana shi. Amma da ta kawo karfi sai ta ke jin magana shi. Wannan shi ake cewa butulci, ba wai dan ya rike ta a gidan shi dan wani lokaci ba. Gaskiya ne bai san cin ta bai san cin ta ba, amma dai ya taimake ta a rayuwa sosai, kuma kai ma ka san ya taimake ta a rayuwa sosai. So bai kamata kai irin wannan magana, maka faru magana tiriyan na ji daɗin maganan, daga baya sai ka zo kana waskewa. So ya kamata ka fahimci cewa Adam zango ya bada gudunmawa sosai a rayuwar ummi, sannan kuma ya taimake ta sosai. Masu zuwa suna irin wannan manganin, ka kai kan kasan suna da interest ne akan abin, kuma halin da take ciki yanzu mun san cewa ana tunzura ta ne, ana zuga ta da wasu abubuwa. Sannan rubutun ma da naga ta yi lokacin kamun ta goge, na san wallahi ba ita ta yi ba, rubuta mata akai. Ita ma ta sani, kuma mu ma mun sani, duk wanda ya santa kuma ya sani. So mun san kuma mun zuba ido mun gani, mun san kuma wani abu zai biyo bayanan gaba insha Allah, saboda ba dai sai na ce komai ba. So ya kamata a tsaya a fahimci maganar nan. Sannan kuma akwai wasu abokan sana'a wanda suke ta wani magana mara adadi akan irin wayannan. So su ma suna da wani interest ne akan Adamu, shi sa suka fito suna magana, kamar Al'atur da ya fito yana ta maganganu yana kare ummi rahab. So akwai wani interest ne a cikin maganar shi, wani personal dabi ne shi da Adamu sai amfani da wannan damar abin nan. In magana yake so yayi, in fitowa yake so yayi, in ya ga abin da ba dace ba an kama. Lokacin da aka kama Sunusi Oscar, ba dan jam'iyyarsu ba ne, na jam'iyyarsu dai, me yasa bai fito ya magana ba? Sai yanzu da wannan abin ya faru sannan zai fito ya magana cewa. So na rantse da Allah, kamar yanda in yana tunanin bai da kunya ne, to na rantse da Allah mun fi shi rashin kunya. Duk abin da yake tunani wallahi tallahi mun fi shi. Kawai muna kawaici ne saboda Adamu yana hana mu wasu abubuwa, yana cewa na bari. To an kai lokacin da ba za mu bari ba, dole sai fito mun yi magana. Kuma sannan yanzu ma aka fara. Sannan kuma mun san komai, mun san duk abin da ke faruwa daga Saudiya har Najeriya a kanki. So ya kamata ki kiyaye, muna da abubuwan da za mu saki, lokacin sakin su ne bai yi ba. So a kiyaye. Yanzu Habuba Bulaya ya furta cewa wannan rikicin ba komai bane, ai Umar Ab yarinyarsa ce, ba ta aikata masa haka ba. Mun gode. Dan Allah, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode, sai mun ji daga bakin ku. Da Allah ku ajiye mana ra'ayi.